Ku kara mana karfin gwiwa sako muku shirye-shiryen mu ku danna mana wannan alama ta subscribe kana ku hada da ƙararrawar sanarwa domin za a sanar da ku da za mu ɗora zaɓen shi. An ce wai kin taɓa zagin uban mijinki? In ji uban wa? Karfe mun bai. In ji uban mijinki. A kwabsa. Kuma an ce baki mai biyayya. Allah yana ji kuma yana gani. To saboda mi da baki mai biyayya. Barawo ne. Hajiya wai da ma danki barawo ne a shi. Sharri aka yi masa. Wajen man kai barawo ne. Ni karfe mun bai. A kwabsa. Na baka umarnin yanzu ka sake ta. Ko a zamanin mulkin mallaka ai ba haka ba. To ke kuma me yasa aka sake ki? Ba abokin hira, ba mai gadi. Haba kai kuma ya haka. Waje da kuma gadi ka gidan shi. Ni ya gade nake. Babu yadda ban yi da ita ban kawo mata yan aiki. Ke kuma me yasa ba ke son yar aiki? Wani yar aiki? A'a, ina son lada na. Wanke-wanke, shara, mopping. Har da su mofin kuma? In wanke mai takalmi, in goge mishi. Har da su wankin takalmi? Sannan ko in mai wanka in shafa mai. Wai kai da ma har wanka ake ma? Ka ji ƙato. Aka ce wai kin taɓa zagin mijinki? To sai me? Ni ma jinnai ana faɗa. Kana ruwa. To ba na so in sake jin maganar ka ba. Ɗayanta. To amma Ko kana da ja ne? a'a kin ma ga tafiya ta. Fool.